Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Sudaniyans Pioneers barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai albarka. Allah nake roƙo ya rufa mana asiri ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrufi da shi. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da ita Allah ka ƙare mu da ita. Allah ka zaunar da mu lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sudariyans Pioneers barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani a jeren gidan lecture na rikicin kuɗi, yau ina tafe da topic ɗina guda mai taken duhun daji kashi na biyu. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana. Duhun daji Bahaushe ya ce yana da sarƙaƙiya. Akwai inda za ka kai har zai sa idonka yayi zubar ruwa. Menene yake janyo hakan? Tafiyar da kake yi a inda babu shinge, ba ƙofa. Amma ka san cewa ana samun ɗimaucewar kai ko aimakuwa, daji yana da wannan ɗabi'ar. Amma in ka samu wanda suka san shi kuma suna iya bakin ƙoƙarinsu su fito kan gaɓar hanya. Wasu kuma za ka samu suna nausawa suna tunanin gefen gida. To kurman daji ihunka banza. Yanzu ne ya kamata mutanenmu su fara fahimtar bayanai da suka gabace su a baya. Maybe za su iya fahimta su gane ma'anar ko su fahimci inda take tafiya ita duniyar. Ba wani abu da ya rage wanda za a faɗa mana ko a riƙe mu a mana bulala face wanda aka faɗa mana jiya manya-manyan mentocinmu. Saboda duniyar ta ɗauki gaɓa, gaɓar da ta ɗauka tana fito da abin da ya ɓoyu cikin sarari. Mafi yawancin mutane waɗanda suke bibiyan mentoci masu albarka sun sanar muku da cewa za a yi juya hali na tattalin arzikin duniya. Amma mafi yawancin mutanenmu sun ɗauki abin just like play. But that's not the end. This is just the beginning and it has started. An fara. Akwai wani mutumi ya fito ya ce if care is not taken a single moment zai zo. Boom. Za a ga Bitcoin ya zama zero. Mafi yawancin mutane a duniya suka dinga kallon shi a matsayin mahaukaci. Ta yaya hakan zai faru? Rabon da a shiga matsalar tattalin arziki a duniya in kana kallo na wannan daƙin da aka shiga just of a single moment, an ce is more worse than 2008. But amman me ya janyo haka, ina kuɗin yake tafiya? Dot ɗin questions ɗin kenan. Where is the money going? Where is the money flowing? Duk wani wanda yake riƙe da wani abu da ya danganci kuɗi, where is the value? Let me give you 3 examples. In ka koma gefen rikicin kuɗi a duniya za ka kalli dalar America tana melting. What happened? Because of the dollarizations ɗin da ake yi ma kuɗin America a duniya. This is what is happening because mafi yawancin ƙasashe sun juya ma kuɗin America baya. Why? Because ana using ɗin wannan kuɗin ya kasance takunkumi da mari ake sa ma ƙasashe don yi musu tarnaƙi da dabaibayi. Mafi yawancin ƙasashe yanzu suna kallon America tana sanctioning ɗinsu simply because ita mother of the world ce, ana amfani da kuɗinta a kasuwan duniya. So ta yaya za su iya tsallake hakan? Tambayan farko. Za su iya tsallake hakan ne in suka daina mu'amalantar kuɗin America. Shi ne yake tsiyayar da shi. So amma da zaman cewa su kuma ƙasar American ta san kuɗinta yana tsiyayewa? Eh ta sani sarai. But amman tana damuwa? Eh tana damuwa. Me yasa? Saboda dukkanin wani mutumi da ya sani yana da backup, dukkanin wani wanda ya sani yana da jama'a, dukkanin wani wanda ya sani yana da garkuwa. In ya kasance waɗanda suke goyon bayanka suna zarewa ɗaya bayan ɗaya, to za ka tashi tsilu tamkar an jefa mara a ruwa. Kai kaɗai za ka yi ta yawo, gaɓa zuwa gaɓa. To amma me yake nema ya faru sai ka ɗan koma baya kaɗan. Sai aka samu BRICS nations waɗanda suka fito suke so su initiation wani economic forum sabo wanda zai zama independently based on economic structure na ƙasashensu. Da aka tashi sai suke kallon cewa wannan abin zai ba su ƙarfi. Sai ƙasashe da yawa suke joining BRICS nations saboda su gudu daga tarnaƙi, su gudu daga dabaibayi, su gudu daga mari da ake sa musu akan kuɗin ƙasar America. Me yasa? Saboda all the time kuɗin ƙasarsu yana rushewa nasu kuma baya rayuwa.
To amma America ta tsaya haka, sai ta designing governmental body, non-organization, governmental. Sai ya kasance akwai World Bank da IMF. Sai ya kasance su ne suke controlling supply of kuɗi, how to print the money in your country. Sai ya kasance ƙasashen da suke da matsaltsalu akwai SWIFT da aka yi amfani da shi a old system na financial structure. Sai ya kasance dukkan wannan abin America ta yi linking ɗin shi. Yanzu sun nemi suna so su gudu akan SWIFT sai suka koma ISO, wanda dukkanin wani wanda zai integrating da kuɗi sai ya yi integrating da wannan payment system ɗin sabo. Suwa suka fitar da shi? America. Duhun daji, sarƙaƙiya, yana sa ido yayi zubar ruwa. Yanzu iya kuɗin America ne yake lalacewa? A'a, kuɗinka yana lalacewa. Na ƙasarka, kuɗin wancan ƙasan yana lalacewa na ƙasarta, kuɗin wancan kuɗin yana lalacewa na ƙasar. Shin menene yake faruwa? Tambayan da za mu yi ma kanmu kenan. Saboda economic shift. So those who are more vigilant and understand, ta yaya za su iya tafiyar da haka? Sai suka remaining focus on one thing. Sai kasance they stay on a land basis. Sai suka koma gefen estate, abin da ya shafi property na ƙasa. Me yasa? Saboda masu kuɗi a duniya sun fahimci cewa kasuwancin da ake sawa a juya kuɗi shi ma yanzu ba riba ake ci ba, uwar kuɗin ba ta dawowa. Ƙananan 'yan kasuwa da suke karɓan kayan, wane irin hali suke tsintan kansu yanzun? Ya kasance cewa kuɗin yana narke musu har a bi su bashin da ba za su iya biya ba. Duniya mai dalla-dalla. Maye baya shiri da karensa don ya yi mugun goyo. To ta wane gefe za ka kalla? Yanzu sai ka ga cewa ga abubuwan suna kusantowa iri-iri kala-kala. Ta ina za a iya sa gina a toshe? Babu dama. In ka tafi harkan crypto liquidating ake, just of recent in nothing less than 5 hours akwai mutumin da ya rasa kuɗi, ya yi liquidating kuɗin shi based on average ɗin da na duba 130 million dollar. 130 million dollar liquidated in nothing less than 4 hours. Tell me, how are you going to couple and survive? In ka dawo daga nan kasuwan crypto, za ka kalli cewa sa kuɗin ake yi kuma ana dumping. Dupin ɗin yake ƙara tabbatuwa, siyan coins ɗin ake dupin ɗin ƙara tabbatuwa yake yi. You understand? So where will all these things coming from? Daga ina waɗannan abubuwan suke fitowa? To dole ne ka ƙyale mai ciwo da nishi, dolenka, saboda bayi da lafiya in ba zai iya kuka ba yayi nishi. Dole ne ku ƙyale mutane akan yanayin yanda suka tsinci kansu su yi nishi saboda abin ya wuce tunanin ka da nawa. Rikicin kuɗi, duhun daji, ya zo da sarƙaƙiya. Yanzu in ka dawo baya kaɗan, za ka kalli cewa an yi abubuwa da suka fito wanda a matsayinka na mai hankali, rigingimu suna ta ɓarkewa. Ba ma son ku yi nukiliya, ba ma son ku kashe waɗanda suke zanga-zanga. Ka fahimci har hypocrite most of the Western states suke da shi, simply because they are the one da suke so su controlling wani duniya da suke so a yau ta sabuwa. But ba sa son wanda zai zama musu threat to their region, threat to their economic, threat to their people, threat to their way of life. Hypocrite guda ɗaya da zan tuna mana. Ba za na kai ma Iran hari ba, saboda sun ce ba za su kashe mutanen da suka kama guda 8,000 ba. Sai ya ce ba zai kai hari a nan ba. Hypocrite na biyu, sai ya ce zai kai ma Iran hari tunda ya fahimci cewa sun kashe protesters ɗin nan, sannan zai kai musu hari ne har in suka ce za su ci gaba da creating nuclear weapons. Yaƙin da aka yi na kwana 12, mun yi destroying ɗin nuclear facilities ɗin Iran, so there is no more what? Nuke in Iran. Case closed. Ya aka ƙara dawa da magana. So Union na European Union da United Nations sun zauna sun tabbatar da mutanen sojojin Iran a matsayin terrorist. Haka suka fitar. A matsayin mene? Terrorist. Hypocrite na uku. Me yasa suka mai da su terrorist? Saboda ai suna kashe protesters da suke zanga-zanga. But in Minneapolis, wani state a America, ana kashe 'yan zanga-zanga kusan every blessing day. No one ever tried to call the president himself as a what? Terrorist. Saboda word of terrorist daga ina yake fito? Yana fitowa daga bakin munafukan fararen mutane Yahudawa.
su kaɗai za su iya kallon ka su ce ma terrorist ya ɗauke ka. Hypocrite na 4. Hypocrite na 5, ana kashe protesters a Iran saboda buƙatar su ko haƙar su bata cimma ruwa ba. To amma an kashe yara ƙanana a Gaza, an yi bombing ɗinsu, an yi clearing ɗinsu, an yi musu duk abin da ka sani na baƙin hali da baƙin mutunci. To amma ba wanda ya taɓa kallon Benjamin Netanyahu ya kira shi a matsayin hypocrite. Babu, babu wanda ya taɓa. Su kansu Union ɗin na United Nations ɗin ba su taɓa kiran shi da wannan sunan ba, balle a ce European Union. Saboda me yasa? Saboda suna jin tsoron shi. Me yasa suke jin tsoron shi? Saboda yana da agent of Mossad a jikin dukkan wani shugaban ƙasa a duniya. In baka sani ba yau ka sani. Yana da agent na Mossad a jikin dukkanin wani shugaban ƙasa a duniya. Me yasa Trump yake bin umarnin Netanyahu? Saboda he wants to live. Yana so ya zauna da ita da rayuwar shi. Dalili, wanda ya yi musu taurin kai same as, in ba ku manta ba, John F. Kennedy. He was being assassinated simply because he refused to follow the order da ake bashi. Daga ina? Daga Isra'ila. So me yasa hakan yake faruwa? Sai kasance sun tafiyar da abin ne ta team bloodline. Dukkanin wani shugaban ƙasa da ka sani in ya kasance ba Bayahudi daga jikinsu tsatsansu yake ba, a under 13 bloodline, a wannan nan fararen fatan ƙasar nan, to za ka fahimci cewa akwai agent of Mossad unknowingly wanda baka sani ba yana tare da su. Ɗaya daga cikin abin da zan baka misali, ka je ka duba China, tana da ƙarfin makamai, tana da ƙarfin defense system, tana da ƙarfin technology, tana da ƙarfin production with an industrialization revolution. China tana generating ɗin electricity da ta yi a wannan shekaran 33.3% na electricity ta generating a cikin 100% na electricity da yake duniya. America tana da ina ga tsakanin 14.5 ko 16.5. Sauran duniya suna da 50 something percent ne. Ita kaɗai China electricity generation tana da 33. Tell me, they are vast in development all the time. But abin da zai zo ya baka mamaki yanzu for you to see da idonka, sai ya kasance duk wannan abin CIA ɗin America sun siya mafi yawancin sojojin China da suka yi musu leaking data on nuclear site ɗin China ma America. Waɗannan mutanen ba su da kirki. Wanda yake tsayawa a bayan shugaban ƙasan China, wanda yake isar mishi da saƙon defense strategy, ashe agent ɗin CIA ne na America. Duty leak ɗin da ya buɗe da suka yi bincike, yana nan sun kama under wannan binciken sun kama da mutum sama da 3,000. So 'yan uwa, duhun daji ne, gaba kura ne, baya sayaki. Trump zai kai ma Iran hari, Trump ba zai kai ma Iran hari ba. To yana cikin wata kalma da ake kiranta dilemma. Me yasa? In ya kasance Trump ya kasa kai ma Iran hari, to gabaki ɗaya ya hau bishiya ba wando. Duk duniya za a dinga kallon shi ai bai kai ba. So ƙasashen da ya kasance ma su ɗauke su da girma da mutunci za su koma su ga kai da Allah wannan kurin banza yake. In kuma ya kai ma Iran hari, Iran za ta koya mishi hankalin da ba zai taɓa mantawa ba. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Duhun daji, sarƙaƙiya. Wannan yana ɗaya daga cikin highlights ɗin abin da za ka dinga kallo don ka buɗe ƙwaƙwalwarka, ka kalli gefen tunaninka, ya kasance ka gina hankalinka. Da na tashi sai na fito ma da mutane 'yan uwanmu 'yan Arewa, 'yan uwanmu 'yan Najeriya, 'yan uwanmu 'yan Afirka, 'yan uwanmu baƙaƙe, sai nake ce mana to fa mu mun riga mun shigo, ba za mu iya cire ƙafanmu ba, saboda abin da yake wajen ƙafanmu ya fi cikin ƙuna. Nan ma muna sa rai za mu iya samun wani abu tagomashi mai ƙwari. Mai ya kamata mu yi? Sai nake cewa mu tsaya a tsakiya. Me na kalla? Sai na ce kana da sidira da pie? Na ce yi ƙoƙari ka adana kayanka, saboda abin da ake hakaitowar kallo ya wuce tunaninka. Amma mafi yawancinmu muna sauri ne ko sai mun samu. To wannan kakkaɓan da aka zo da an yi sauri an shigo ba tare da gini mai ƙwari ba, da har da mu za a haɗa a kakkaɓe. Waɗanda suke tunanin cewa sidira ya tafi exchange har yanzu mu za a haɗa a kakkaɓe. Me yasa sidira Magaryar Alkhairi ta ce sai an yi complying da
Islamic law saboda ta san manipulation ɗin da yake ciki. Me yasa ta faɗi haka? Tana so ta protecting community ta ne from being gamble, to play a casino without no reward. Gaskiya mai ɗaci. Yanzu abin da yake faruwa, OKX ta tabbatar da cewa Binance muguwar exchange ce da take karya mutane ko suna so ko ba sa so da ƙarfin yaƙi. Daga tafiyar da na kalla ɗazu ina kan bincike sai na ga ana fitar da cewa mutane su bi a hankali saboda akwai manyan exchange ɗin da suka ɗauko karyewa. So a nan gaɓar ina baka shawara da dukkanin abin da ka san kana da shi, ka yi ƙoƙari ka dinga kai shi wallet ko Trust Wallet ko MetaMask ko any wallet da ka san is more secure and understandable da ka iya. Saboda me? An zo gurin. Akwai Jeffrey Epstein. Da yawan mutane ina ga a baya na yi magana akan Jeffrey Epstein. Jeffrey Epstein wani mutumi ne, wato mutumin ba-Amerike ne, kuma ya kasance masani ne na bin ƙwaƙƙwafi. Sannan shi ya daɗe yana tara files ɗin mutane a duniya da sanin abin da suke kitsawa yanda ka san aljani. In ba ku manta ba, na taɓa yi muku magana nake cewa akwai wani file da za a fitar da shi. Duk ranar da aka fitar da file ɗin nan, wato za a yi wani girgije a duniya wanda za a sha kunya kuma a ga mamakin abin. Waɗanda suke kitsa abubuwa munana don su cimma buƙatunsu a duniya, asirinsu zai tonu kuma za a yi kame da kamu. Wasu kuma za su gudu ba za su dawo ƙasar ba. In ba ku manta ba na ce blackout. A cikin voice ɗin nake ce muku there is a lot of arrest. Na manta taken voice ɗin. File ɗin Epstein ya fara bayyana. Pages ɗin suna da tsawo. Yana ɗaya daga cikin abin da yake booming har ya sa kasuwar crypto ta shiga cikin halin ha'ula'i yanzu wanda ta fi ta da muni. Mutane suna janye kuɗinsu a can gefen. Sun janye kuɗinsu a crypto suka mai da shi gold da silver saboda yana tashi. Ko? Yanzu da suka tashi sai suka bi gold da silver can ma suka yi mishi ruwan watsi. Suka watsa mishi acid yake zagwanyewa. In ka dawo crypto nan ma zagwanyewa yake yi. In kana buƙatan 'yan kasuwa su je su saro kaya a kamfanoni, ina kuɗin. Yanzu abin da suke target shine me? Su gama rushe gefen crypto sai a koma real estate. Suna nan yanzu a duniya ba abin da suke yi in banda implementing ɗin chemical a weather, ta yanda za su yi destroying ɗin most of the real estate da mutane suke investing a ciki. Just like abin da ya faru a California, wanda na faɗa ma mutane cewa America tana sane mafi yawancin wannan elites ɗin na duniya su suka sa wutan saboda suna da target and control. Yawan mutane suka nunar da a'a. Yau maganar da ta tashi fitowa sai ta fito akan cewa Donald Trump ya yi signing ɗin Board of Peace. Me aikin Board of Peace? Za su kasance wanda za su yi generating kuɗi da za su gina duk inda masifa ya auka mawa. Ginin da za su yi ita kanta Palestine tana ciki. Ginin da za su yi Syria tana ciki. Ginin da za su yi California tana ciki. Kuma ina so in tabbatar ma da mutane cewa sun gama designing ɗin harkan ginin architecturing ɗin duka gabaki ɗaya yanda za su fitar da abin. Shine modern cities ɗin da za su aiwatar, wanda zai ɗauke su daga nan zuwa shekara 3 masu zuwa 2030 smart cities of the world. Ta yaya? Zai kasance duk inda za ka zagaya a duniya sai kana da identification number genuine with a legitimate topic. Ba dole sai ka yi tafiya da wallet ɗinka ba. Abin da ake buƙata ƙwayar idonka da fuskanka ko tafin hannunka shine bankinka. Yanzu maganar alkhairi in ka zo ka kalle ta, in za ka yi swapping raga ne yake fito maka, in bai fito ba ma ba zai yi ba, haka ne? To Pi Network yanzu implementation ɗin da za su yi nan da wasu 'yan watanni ko ɗan wani wata haka gaba kaɗan, ba wai yatsan hannunka ba, tafin hannunka shine biometric ɗinka. Duhun daji. In ka yi kalla cewa a can gefen ana maganan digital ID a London wanda ya zama compulsory mutane za su yi. Can ana tilasta musu na Mark of the Beast wanda ya fito a Revelation of the Holy Bible, to ya tabbata musu a haka. So that Mark of the Beast has become reality through digital ID. So in ka dawo nan gefen, do you think ba zai yiwu ba? Sai kasance ƙasashen da suka ya kasance sun zama duk irin wannan abubuwa.
Mutane suna ta kallon shi kaman wasa. Tell me a single abu da za ka yi yanzu da ya shafi harkan kuɗi ko na registration ba tare da an yi amfani da thumbprint ɗinka ba. Idan ka je za ka yi zaɓe is digital birth because your thumbprint has been used. Card reader da kake sawa sai ka fara sa yatsan hannunka ya ɗauka sunanka yake fitowa. Card reader ka sai ka sa hannunka sunanka yake bayyana sannan a crediting ɗinka katin da za ka je ka yi zaɓe before casting your vote. When you are going for your biometric data. So in ka zo za ka yi BVN verification. In ka tashi za ka yi know your customer a banki. Mafi yawancin payment ɗin da ake da integration ko ɗaukan aiki yanzu WAEC ɗinka da za ka rubuta you must use your thumbprint. A ɗauke ka kuma hoto. So the time is coming very fast. The only thing mutanenmu dai su zama very active su fahimci abin kuma su kalli yanda duniya ta shiga yanda take ƙoƙari ta tafi. So menene ya sa mutane ya kamata su shiga taitayinsu? Yana da kyau ka kalla yanayin yanda kasuwar take tafiya. Abin da mai ciwon Vitalik ya faɗa cewa duk kasuwar da ya kasance or the crypto industry ɗin da ba su shiga taitayinsu ba it is very easy for them su mutu. Me yasa ya faɗa haka? Saboda ya ce Bitcoin has been turned into, sorry ba Bitcoin ba, crypto has turned into me gamble. Kuma wallahi caca ne. In ka kalla abin kaman caca, sorry, kaman caca. Kama na gyara words ɗina ba caca ba kaman caca. Misali ya ce there is no reason mutum zai yi ƙoƙari investing or to hold a coin at the end of the day za ka samu an yi liquidating coin ɗin. Ya ce invest ne for you to get profit. In ya kasance the profit is not there bai kamata uwar kuɗinka ya lalace ba. Haka ne? Sai ce to abin da ake buƙata wannan intrinsic value ɗin. Shendofan ta yi magana a kan shi. Ta ce from liquidity to utility. Da yawan mutane suka dinga dariya. Wa yanzu what is going on? Me ya kamata ka kalla? So kai da kake ganin kai kanka ba kowa ba ake maka dariya. Sai nake ce maka ka yi ƙoƙari ka natsu ka ɓoye file ɗinka. Yi ƙoƙari ka natsu ka yi investing sidiranka ka ɓoye ka natsu ka kalla saboda za ka je kai ƙwadago ka samu kuɗin ka sa a crypto it will be liquidated and at the end of the day you be crying. Why? Because the manipulators and the speculators are there. They know lokacin da kake sa kuɗin, they know lokacin da suke zara liquidity. Duk wani wanda ka gan shi an investor a cikin crypto is a liquidity provider. Kai kake providing liquidity saboda kaga coin kana so kuma duk ƙanƙantan kuɗin ka you provided liquidity to that tokens. You invested it. Su waɗanda suka sa asalin coating ɗin su kuma me suna zare da other worlds a duniya suna zare mene liquidity ta ƙasa. Ja ya faɗo ne ja ya ɗauka. So a matsayinka na wanda kake kallo. Daɗin abin da za a faɗa maka shine ka yi ƙoƙari ka samu ka fahimta. Yanzu an kalli cewa duk tsawon lokacin da aka yi shiru ba a ji Satoshi Nakamoto ba. Yau an hango Satoshi Nakamoto ya siyar da Bitcoin guda 10,000 yau. Abinda Satoshi Nakamoto yake da shi a cikin wallet ɗin shi na Bitcoin yana da Bitcoin ɗin da ya kai kimanin kuɗi $104 billion. Kawai na Bitcoin. $104 billion, 228,599,286 dollar 0.1 cent. Yau aka hango shi ya cire Bitcoin guda 10,000 ya kai su kasuwa ya siyar. Me yasa ake bibiya? Saboda mutane suna so su fahimci abin da yake faruwa. I can't believe it. Bai kamata in kai abin yana taɓa min kai. My millionaire friend just called me. Wani daga cikin millionaire friends ina ya kira ni. Ya ce he predicted the last two market crash. Ya ce na yi predicting last two market crash. He said Monday will be the craziest day of 2026 yet. Ranar Monday zai tabbatar da abin da mutane ba su taɓa gani ba. Something really bad is about to happen. Abu mara kyau yana gab da faruwa. You need to pay attention. Ina da buƙatar mutane su zama cikin natsuwa. I will share the update tomorrow notification on. Zuwa gobe zan sanar da ku abin da nake tunani zai iya faruwa. Ya kamata mutanenmu su fahimci cewa gata aka yi mana mai ɗan karen daɗi, gatan mai kyau. To, ‘yan uwa duhun daji ne, sarƙaƙiya. Me ya faru kuma? A so-called Trump insider traders with a perfect track record got complete wipe out of 800 million
dollar liquidated. He was sitting on 125 million in profit last week. Went all on one, move on, and lost everything in a single trade. A jiya yana zaune a kan ribar naira dala miliyan 125. Amma kuma yau sai aka samu kuma mene gabaki ɗaya trade ɗin ya yi liquidating dala miliyan 800 ya yi liquidating. Crypto does not forgive mistake. The market is absolutely ruthless. Baya yafa kuskure, mafi yawancin market ɗin hauka ne. Allah da ya kiyaye. Amma dai abin ba daɗi. Duhun daji, sarƙaƙiya. Ɗan uwa mu yi ƙoƙari mu fahimci haka. Mu gane gata aka yi mana fai ɗinmu da sidira kuma mu ƙara riƙe su mu ci gaba kuma da addu'a. Roƙi Allah ya kare mu ya tsare mana imaninmu da mutuncinmu. Dukkanin abin da zai zama mana barazana a rayuwa muna roƙon Allah ta'ala ya kare. Yanzu in ka ce za ka tafi ba a yi creating ɗin intrinsic value, ba a yi creating ɗin decentralized finance, ba a yi creating ɗin shield with a guided one da zai tsaya ya riƙe fai a matsayin darajan shi ba. Ka gaya min ta inda duniya za ta samu natsuwar kwanciyar hankali with the speculative idea of money, with the liquidations ɗin nan da yake faruwa. So tell me mu tsaya mu kalli abin da idon basira, mu yi ma kanmu karatun ta natsu. So wannan value ɗin na GCV da kake gani Allah dai ya mana tsawon rai kawai. Amma dai mahaƙurci mawadaci. Shi sa kullum nake faɗa ma 'yan uwa pioneers, forget about all the naysayers. Many people think you are not going to get it or you should not believe about it. It's a scam whatsoever, what so Brad they said. Just leave them. Focus on what you are doing. Keep believing, keep building, keep trusting yourself. Kawai, wallahi yanzu an kai gabar da Allah ya sani, wallahi ban san hayaniya kwata-kwata. I don't like to talk much. Yasa har update ɗin ma sometimes za ka ga zan daɗe ɗan kwana biyu, kwana uku ban yi ba. Kawai ina ta kallon abubuwan da suke wakana a duniya, a rayuwa, a Najeriya, a wajen Najeriya, a cikinta. Gabaki ɗaya mu'amalan me yake. In ya kasance you are not going to learn, ka koya, ka yi bincike, ka yi understanding abubuwa ko, you are not going to lead. Ba za ka iya shugabanci ba. Saboda wani zai zo maka da abin da baka sani ba, kuma in ya zo kar ka kyare shi zai ƙara maka ilimi ne. So Allah ya datar da mu, Allah ya mana muwafaƙa, Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya, Allah ya shiryatar da mu baki ɗaya. Abin da muka faɗa ya zama daidai, muna roƙon Allah ta'ala ya haɗa mu aladan. Wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah ta'ala ya yafe mana, ya gafarta mana. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a ko da yaushe. Naku a kullum Abubakar Sadiq, Duhun Daji.